Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yau ma mun sake dawowa da wani sabon color grading. Duk da dai ɗan kwana biyu ba mu yi aiki ba saboda ɗan aikin da ɗan rike mu. So insha Allahu yanzu za mu ci gaba da inda muka tsaya. Kamar yadda kuke gani wannan model ɗinmu ce. Yau za mu mai da ita tas, duk da dai baƙa ce amma dai za mu mai da ita fara tas. So abinda za ka fara farko shine ka shigo gefen color, yauwa idan color ɗinka ya buɗe kamar haka, first za ka fara creating ɗin node, ko ka danna alt s, danna color space transform. Kamar yadda kai gani mun ɗora color space transform ɗinmu a kan node ɗinmu na farko. So abinda za ka fara shine za ka zo ka zaɓi kamarar da ka yi aiki da ita. Na aiki ne da Canon Mark III na yi aiki da ita, sai ka shiga Canon log. So sai ka zo Rec 709, nice. Sai ka zo Gamma 2.4, which is my favorite settings. So if you finish, sai ka zo nan number 2, sai ka zo gefen sliders ɗin nan ga su nan like this kamar yadda kake gani. Akwai sliders ɗin da zan nuna muku su amma dai sai zan zuwa gaba, ga su nan duk zai muku explanation game da su, ga su nan scopes ɗin nan duka kowanne. Yanzu dai muna farawa ne saboda mutane su ɗan hankara ko kuma su hankalta kan abin da muke yi. So za ka fara, za ka yi ƙasa da wannan kaɗan kamar dai yadda kuke gani. Kai ƙasa da wannan highlight ɗin, aka ɗan ƙasa da shi, not too much. Yawwa. So bari mu ce before, after. So bayan ka ƙara wannan correction ɗin, sai ka zo, sorry, sai ka rage saturation ɗinka, ka rage shi sosai. So for me, this one is good to me. Nice. So before, after, before, after. So zai mu zo gefen curves ko. So not too much, kada ka sa shi da yawa sosai saboda zai ɓata ma hotonka. To ni dai to me ya maka before, after, before, after. Before and after. Sai mu zo skin tones.
Yawwa, sorry, radio blues kaɗan. Keep it like this. Then you move to, ka ƙara shi sosai, in ka ƙara sosai hotonka zai lalace. Ka sa shi 100 cause 100 is too much. Bari mu bar shi 70. So for me 70 is like ya mun daidai da nake so. So sai ka zo nan before, after, before, after. So sai mu zo node number 5. Nice. Let's see. Before, after, before, after. Kakka sa shi da yawa saboda in ka sa da yawa hotonka zai lalace. Before, after, before, after. So me creating the node. The node. Kakka sa shi too much. Pheasant so. Nice and nice. Yo, before, after, before, after. Abin nan ɗinmu, node ɗinmu na ƙarshe. I'll hate yellow color wallahi. Don baka kula da shi ba zai bata ma da wani. You see it. Just wanna destroy your picture. Before, after, before, after. Say last note, which is noise reduction, my favorite plugin. Wow. Let's search noise reduction. Boom. And let's give it
30%. Nice. So this is the final grade ɗinmu na yau insha Allah. In ka ji daɗin wannan bidiyo, please subscribe to my channel, hit the like button domin ganin sababbin tutorial ɗinmu kamar waɗannan. Saboda haka, peace out.